Tanimu mai kunnen kashi. Abokina ya kake? Tafaddal. Halan abokina me ke tafe da kai? Wallahi shawara ce da zo daga wurinka. Wallahi ka san ɗan ɗana ɗinnan na wuri na Tanimu. Wallahi bai yin magana. Kullum sai na yi maya 50 police station. Jawo min rigima ya kai. Kullum ban gana da man zuwa police station. To ai yanzu ba wata matsala ba ce ka gani. Iyaka wato ainihin a ɗan mai wa'azi sai a ɗan mai karatu ga insha Allah za a samu dace. Kai abokina wallahi yaron nan bai jin magana. Bai jin wa'azi. Ni inda kai wa'azin da nika mai ko Bello ya bai yi ne. Na yi mai wa'azi amma cimin ma ya kai. Ya shiga ta nan ya shiga ta nan. Wato ainihin ni zan tafi duk inda yake in kirawo shi in ce ya cin min gida wato ainihin kafin ni insha Allah. In nan mai wa'azin nan niya ko nan mai karatu kila aljanu ne a saman kai ne za a samu daidaito insha Allah. Zan tafi in Allah ya samu dace mu. To wallahi kai hattara da yaron nan don wallahi shi yanzu ya riga ya ce tsoho duk ya mai wallahi sai ya buge shi da yake kadai ya hattara wurin ya mai magana kadan ya samu kadan jawo shi. Wato ainihin ka san ba matsala ni abokinka ne dole in taimaka ma kaga ɗanɗanka ɗan ɗana ne zan ce insha Allah za a samu daidaito kaga an kai hakan na an wuce da matsala insha Allah.